gaya ma kaga ƙara zuwa gun yaren nan ba? To kada na fuskanci kunnan ka shi gare ka dan matsiyata. Wannan kyakkyawan fuskan take amma shi wannan tsohon naki ban san me na mai ba. Baba na fa leko ya koma. Eh? A ina? Anan. A yanzu? Eh. Allah manta da shi tsohon nan ya gama cin lokacin shi ba zai bari mu ma mu ci namu ba. Haka ake yi. Kuna ina? Kai. Ban gaya ma kaga ƙara zuwa gun yaren nan ba? To kada na fuskanci kunnan ka shi gare ka dan matsiyata. Ni ma ina da irin ka masu dada, kuma ina da irin ka masu ciko. Baba ina son shi. Za ki wuce ko kuwa? Kaga ce jami kama da akwai ilori? Dan Allah, dan Annabi kai hakuri, dan Allah kai hakuri. Uban kama da ya mutu a garin nan akawalin jaki ya mutu ya bari. Sannan ku 14. Shin jakin na a siyar ka wannan yare ko da uban me za ka aure ta? Amma ai tana sona, amma ai tana sona baba. Duniya da na lahira. Magana kai ga mashi ma. Kana ji na? Ku yi hakuri dan Gaba Allah. ɗaya buri na duniya akan wannan yarinya yake. Idan na ƙara ganin ka zo nan, Allah na lahira sai ya fi ka jin daɗin aiki mai kyau. Ku kuma abin da nake so da ku, tunda ɗan iska ne, ku ci ubangi. Ba da ma ba. Baba